labarai da dumudumin su kamar yadda muka saba kawo muku labari a har kullum. To a yau mun kawo muku labarin ne akan shari'ar Malam Abdul Jabbar. Za mu shiga muku labarin ne kai tsaye yanzu haka, amma dan Allah na annabi kafin mu shiga muku labarin nan kai tsaye, dan wannan shine shigan ka na farko YouTube channel din mu, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar labari ya samu zai ishe ka cikin gaggawa. Idan kuma ka daɗe danna waɗannan abubuwa guda biyu da muka faɗa, sai ka danna alamar like akan bidiyon da muka ɗora maka. Mun gode. Kadin labaran kuka saurara kenan, yanzu za mu shiga labarin kai tsaye don ku ji da me muka zo muku da shi. Shari'ar Malam Abdul Jabbar da shari'a ce wacce an daɗe ba a yi kamar ta ba, sakamakon cewar an daɗe ana yin ta wajen shekara ɗaya da wajen wata 6 kenan ana yin wannan shari'a gagaruma. Ko da aka zo zaman wannan kotu na ƙarshe, sakamakon duk wannan daɗewar da aka yi a baya, an zo zaman kotu na ƙarshe, duk da haka Malam Abdul Jabbar bai nuna cewar shi ya yi laifi ba, sakamakon cewa shi bai ga abin da ya yi ba. Sakamakon haka ne mutane aka yi dandazo kotu ta yanke wa Malam Abdul Jabbar hukunci, kuma hukuncin kisa na hanyar rataya. Jin haka ko kaɗan Malam Abdul Jabbar bai sa hukuncin nan ya razana shi ba, sakamakon cewar da an so a yi mai sassauci, yake cewa idan aka yi mai sassauci shi bai yafe ba, a yi mai kawai abin da aka ga dama, sakamakon ya san shi bai musu wani laifi ba da za a yanke mai hukunci. An yanke mai hukuncin kisan ne nan take, kuma da cewar idan ya ga zai iya ɗaukaka ƙara nan gaba ya ɗaukaka. Malam Abdul Jabbar ya fito ya bayyana cewar shi ba wata ƙara da zai ɗaukaka, sakamakon shi ya san ba laifin da ya, kawai dai an zalunce shi ne. Wannan malami da kuke gani wata ɗaya aka bashi, wata ɗaya nan da wata ɗaya za a yanke mai hukuncinsa. To ta can gefe kuma mutanensa magoya bayansa sun fito suna tare da tarzomar cewar malamin su bai yi laifi ba, an zo an ɗaure shi, kuma maganganun da ya faɗa duk gaskiya ne a yanzu haka. Wannan magana da ake ta yawo da ita a yanzu haka ta koma kunnen Sheikh Malam Abdul Jabbar, dan har ya fito ya bayyana cewar tunda har magoya bayansa sun shiga cikin damuwa wannan hukunci da aka yanke masa, to zai sa su farin ciki insha Allah, sakamakon yana da hujjojin da in dai ya fito da su ba a yi sa an yi mai wannan hukunci na rataya ba. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan YouTube channel ɗin tamu mai suna Real Amir TV, za mu kawo muku ci gaban wannan labarin.